tun da safe na fito zani wani gida sayan waina, sai na haɗu da ita ma ta ɗanyi kwalliyansa irin na safen nan. Na ce a'a Larai ya gari kwana da yawa. Ta ce min lafiya lau. Na ce me ya faru kwana biyu kika daina zuwa ina jefa miki ƙuri'a? Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce kai in kana jefa min ƙuri'an nan duk ran da ka samu nasarar zaɓe ai ni na shiga uku. Na ce a'a ai kaɗa ƙuri'a ba komai ba ne. Tsoron Lipton nake miki fa in kin zo ɗan tsomawa ake a cire. Ta ce a'a kana gani a layinmu wata ta je an kaɗa mata ƙuri'a tana nan sakamako ya bayyana sannan ka ce ni in sake zuwa. Na ce to ai na samo maganin abin. Ta ce me? Na ce akwai safa wadda za a sa. Ta ce da gaske? Na ce eh ai ba za a kwarara miki ƙuri'an a ciki ba, a cikin safa zai zauna. Ta ce da gaske? Na ce eh. Ce to yanzu an aike ni ne amma in na koma gida ba za a bari in sake fita ba, mu je a kaɗa min yanzu. Na ce to ba matsala. Muka koma muka shiga fada ta nan na ta ƙarƙare kuwa na kama 'yan tagwayen nan nata guda biyu na yi musu maraba lale da abin nan da ake cewa yaushe gamo, an daɗe ba a haɗu ba. Na murje su na koya musu hankali. Ita kanta ta yi mamaki ta ce mun haɗa wani sabon salon yadda ake tarairayan abubuwan nan ka samu gashi kafin maka abin nan har ka sa na yi ambaliya ai ba sai an kaɗa ƙuri'a ba. Na ce ƙarya kike Ja'ira, haka kawai kin zo kin ƙara kunna min wuta sannan ki ce wai ba sai an kaɗa ƙuri'a ba. Tsoman Lipton kawai zan miki des sannan ki tafi. Ta ce to ba matsala. Haka kuwa aka yi ta shirya ta buɗe min akwatin zaɓen nata. Na fito da ƙuri'ar tawa ta ganta kafcejiya ta ce kai zarmalula an daɗe ba a aiki ba ka ga yadda ta wani ƙara girma ta kumbura. Na ce ga ta nan dai. Ta miƙa hannu ta taɓa ta yi komi. Ta ce min gaskiya wannan abin ya burge ni, zan so a riƙa min hidima da shi. Na ce to ba matsala za a yi miki. Ai kuwa nan da na jefa mata guga a rijiyarta sai ta toshe baki domin ta so ta yi wani ƙara da ya so ya jawo hankalin mutane. Haka ko dai ta daure ba mu daɗe ba mu wani ɓata lokaci ba. Ni da ita muka yi ambaliya. Ta ce min kaga bara in yi sauri in je in dawo idan na ga yadda za a yi anjima in dawo a sake kaɗa min ƙuri'an nan saboda an daɗe ba a haɗu ba. Na ce ba matsala sai kin dawo. Ta tashi ta shirya ta tafi.